Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu barka da warhaka, barka da sake kasancewa da ni naku a cikin wannan channel Alfarma TV. Wadda yau insha Allahu dukkanin masoyi zai so ya ji wannan application ɗin ko kuma zai so ya ga wannan ayyuka ɗin. Gaskiya application ne mai matuƙar muhimmancin gaske wanda application ne akwai na Turanci akwai na Hausa. Wani application ɗin zai koyar da kai ne wato irin tsarurruka da zaka yi ka rubuta text wato ko kuma kalaman da zaka iya riƙewa domin ka je ka sanar masoyiyanka. Wani application ne wanda zai nuna maka salo-salo da ƙarin haƙuri na zamantakewan iyalinka. Wani application ne wanda zai nuna maka abubuwa kuma application ne guda ɗaya ba domin ayyukan da zan yi application ne masu ɗan yawa wanda duka dai wanda zai amfanar da kai insha Allahu zan nuna maka shi ba tare da ɓata lokaci ba kuma ka je ka kalle shi. A haƙiƙar gaskiya wannan application yayi matuƙar burge ni sosai sosai. Sai dai kawai abin da nake buƙata ɗan uwa idan har ka san kai masoyi ne kuma mai son kyautatawa wanda yake so a tare da shi to insha Allah zai shiga. Don haka ke ma idan kina son wanda zaki kyauta wanda yake tare da shi wannan application din gaskiya wanda ya kirkire shi yayi matukar kokari sosai sosai domin application ne wanda ya dauki zamantakewar rayuwa da yawa a cikin sa. Ba zan takaice in ce ga iya abin da ya dauka ba kuma ba application ne kamar dan ga muku guda ɗaya ba. Application ne wanda sun kai kamar guda 3 ko 4 ko 5 ma duka dai za dai kaga iyakacin sa idan dai har kana tare da mu a cikin wannan bidiyon namu. Don haka ina godiya ina buƙatar kuma ka yi min liking ka yi min share sannan ka danna min subscribing idan baka danna min subscribing ba. Idan kuma ka danna min subscribing bana buƙata ka sake danna min subscribing don idan ka danna subscribing sau biyu to kamar ba za ka samu abubuwan da kake buƙata ba. Subscribing duk channel da ka shiga ka danna subscribing sau ɗaya ka danna alamar ƙarawa for all to har abada kar ka ƙara yi masa subscribing daga ka ƙara to shikenan ka ɓata. Sannan nagode ina godiya mu shiga cikin domin kyautatawa masoya. Ni ɗin kun san naku ne na masoya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan bidiyo mai albarka. Kamar yadda na ce zan yi mana bidiyo ne wanda suka shafi soyayya. Wato wannan bidiyoyi yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da kyau a ce a matsayinka na namiji ka san wa'annan domin abu ne wadda zai baka dama a rayuwarka ka iya kyautatawa dukkanin wanda kake so ba ma mace kaɗai ba. Kafin mu shiga cikin bidiyon idan wannan shine zuwanka na farko ina roƙonka da ka danna min subscribing sannan ku danna min alamar ƙawa domin samun wasu sababbin bidiyoyin. Idan kuma har wannan bidiyon ya burge ka to ka danna min liking kafin mu shiga wannan bidiyon. Kamar yadda an gaya mana za mu shiga application ne guda uku ko zuwa 4 ko 5. Amma yanzu bari mu fara mana da wanda zan fara mana. Ba tare da ɓata lokaci ba idan dai ka lura da kyau wannan love message wannan soyayya da rayuwar aure wannan makarantar soyayya. Look kar ka yi gaggawa ka bi a sannu a sannu zan nunar maka yadda za mu yi aikin gabaki ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan soyayya da rayuwar aure to wannan soyayya da rayuwar aure a ina za ka samu wannan soyayya da rayuwar aure ba inda kake tsammani ba ne. Amma ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga mu gwada nuna maka inda za ka je. Da farko dai wannan shine wato wannan jan love ɗin da shine auren mu. Da farko ka shiga play store ɗinka sai ka shiga cikinsa kamar haka. Wannan shine play store wanda kowa yake da shi. Idan ka shigo cikin play store gashi nan inda aka rubuta wannan shine makarantar soyayya. Makarantar soyayya no bari mu koma maka baya domin ka gane yauwa. Idan ka zo ka cikin wani play store kamar haka wannan shine play store ba gashi nan haka. Wannan shine play store wannan to muka shiga cikin play store kamar haka zai buɗe mana kamar haka sai ka shigo nan gurin sai ka rubuta gashi nan haka gashi nan makarantar so gashi nan ya zo da kanshi makarantar soyayya gashi nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi haka shine wannan na farko shine ka lura da kyau ba kowanne ba ne wannan na farko shi za mu yi amfani sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka kai zai nuna maka nan downloading mu yanzu mun riga mun yi downloading already to yanzu za mu yi open nashi ne kamar yadda na gaya mana haka. Idan ka open nashi haka to sai mu ɗan tsaya zai yi maka loading. Idan ya loading ka za ka buɗe shi kamar haka dakata ka ga yadda tsarin yake. Da farko idan ka lura da kyau wannan guri za ka gani zai maka bayanin soyayya ce a takaice. Wannan na farko wannan inda wannan aka miƙo hannu ake miƙa wani furen soyayya haka to wannan shi zai karantar da kai soyayya ce kamar yadda aka rubuta soyayya ina masoya gashi nan anan ƙasa kuma in ka dawo yadda aka rubuta maka bayanin soyayya a takaice. Aka ce maka idan ka lura daga nan abin da ya ce maka soyayya abu ce wadda take da matuƙar muhimmanci a cikin kowace irin al'umma. Don haka mu Hausawa
muna masu tsananin jin daɗin soyayya, musamman wacce aka gina ta akan doron gaskiya. Soyayya ita ce take gyara wa mutum tarbiyyarsa, mu'amalarsa da addininsa, kuma ita asalinta tana farawa da faɗawa zuciya ce ta hanyar gani. Soyayya halitta ce da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya halicce ta, sannan ya dasa ta a zuciyar duk wata halitta mai rai. Za mu iya kasa soyayya gida-gida kamar haka. To yanzu dai ba karatun za mu tsaya yi ba, kai tsaye bari mu fita mu koma wani guri kuma. Sai ka dawo wannan ƙasa kuma ka gani wannan guri, ka dakata ka gani ina kai ka. Sai ka shiga shi ma kamar haka. Shi kuma kalaman soyayya ce gashi nan, idan har ka duba sama nan za ka gani kalaman soyayya masu ƙara danƙon soyayya ga masoya. Ka duba kan daga nan ka gani inda aka rubuta. Ya ce, idan kana tare da budurwa masoyiyarka, ya kasance kana yi mata kalamai masu daɗi da jan hankali waɗanda za su dinga faranta mata rai. Sai maka misali ya ce maka kamar haka. In ka zo nan ƙasa sai ka lura da kyau. Sai ya ce maka nan kamar haka, ka gani? Sai ya ce, masoyiyata, na daɗe ina kallon taurariyar samaniya. Sai ya ce, na daɗe ina kallon taurari samaniya, yayin da na ga wacce tafi kowacce haske, sai na ga ba kowa ba ce nake gani sai ke masoyiyata. So gamon jini ne, hakika son ki ya zamto jinin jikina. Kin fita daban a cikin mata. Dukkanin lokacin da na kalle ki sai na ga kamar babu kyakkyawar mace sai ke. Ki kwantar da hankalinki masoyiyata, babu wata a zuciyata sai ke kaɗai. Yarda da amincewarki gare ni su ne suke tabbatar da soyayyarki ta gaskiya a gare ni. Farin ciki baya ɗorewa a rayuwa sai tare da baƙin ciki. Don haka a kowane hali nake ciki ba zan taɓa mantawa da ke ba. Ka ga dai wannan shi ma kalamai ne masu daɗi. To kada na daɗe da mu a cikin iya wannan app ɗin. Ka ga dai app ne wanda ya haɗu gaskiya yana da kyau a ce kowane masoyi ya mallake shi. Ka ga dai kamar yadda suke baran tsaye ce sai na shiga kowane ba saboda akwai ayyuka da yawa a gabanmu. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba sai mu zo mu ƙara minimizing, mu fita waje mu sake nuna mana application na biyu kuma. Application na biyu shine wato za mu shiga application na turanci wanda yake mana cewa Love Message 2023. Wato wannan sabon update ne, application ne wanda shi ma aka yi shi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu shiga cikinsa. Kaga shi kuma application ne, ka lura da kyau. Ka gani? Love Message, Roses, Valentine Days, Romantic Message, Betrayal Message, Kiss Message, Miss You Message. Kaga Love Question, Love SMS and Hindi da dai sauran makamantansu. Yaya zan yi idan ina son ɗauki ɗaya daga cikin wannan? Yi misali da cewa wannan nake son ɗauka, wannan na farko kenan, sai na zo in taɓa kanshi. Ka gani? Ya riga ya buɗe. Ka gani? To misali ina son ɗauki wannan wanda aka rubuta Love and Right. To wannan idan ina son ɗauke shi sai ka zo kanan guri inda aka taɓa gashi nan wannan ɗan abu guda biyun da kake kana copy nan. In ka taɓa shi haka shikenan kai copy. Misali in kana so ka tura masoyar ko budurwarka, kai tsaye kana zuwa cikin message kana first nashi zai tafi. Ko kuma idan kana so kai tsaye ga nan WhatsApp ko kuma ga nan SMS. Dukkanin wanda ka yi duka zai yi. Idan kuma ba haka ba, in kuma kana so ka zaɓi popular message sai ka zo ka duba wannan popular love SMS ɗin wannan shi popular wanda aka fi yawan amfani da shi. Zaka iya ɗauka ka gyara ka tura budurwanka ko kuma budurwa ta tura wa saurayinta. Ba tare da ɓata lokaci ba, tunda na riga na bayyana mana wannan sunan application shine Love Message 2023. Bari in je nuna maka yadda zaka je ka ɗauko shi kai tsaye. Bayan ka shigo cikin Play Store ɗinka kamar haka, bayan ka shigo cikin Play Store kamar wannan haka, sai ka zo nan guri. Gashi nan guri sai ka zo ka rubuta gashi nan. Kawai abin da zaka rubuta love. Daga ka rubuta love gashi nan wannan sai ka taɓa shi haka. Daga ka taɓa shi haka zai kawo ka kan inda nake so in kai ka. Gashi nan. Wannan ne nake so in nama gashi nan. 223 Love Message 1000. Wannan application ne wanda ya shahara sosai. Idan ka lura da kyau za ka kusan mutum miliyon ɗaya ne suka yi download nashi. Kaga wannan application ɗin ainihin babban application ne, domin duk abin da ya kai mutum miliyon to kaga application ne matuƙar muhimmanci kuma yana ɗauke da yare kala kala. Gaskiya wannan application ne ba na wasa ba, kar ka wasa shi. Idan ka tashi ka zo anan za ka yi download nashi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu shiga application na gaba domin kada bidiyon namu ya tsayi. Sai ka zo wannan cikin application ɗin sai mu koma kuma yanzu. Kar ku manta mun yi makarantar soyayya, za mu koma soyayya da rayuwar aure. Wannan shine zai baka daman zamantakewa kamar yadda na gaya maka ba tare da ɓata lokaci ba. Ga nan soyayya da rayuwar aure gashi nan, wannan shine soyayya da rayuwar aure. Yanzu mun riga mun shiga cikin sa, zai lodi.
Bayan ya shigo cikinsa, kafin mu fara karatu, yan uwa idan wannan shine zuwan ka na farko, ina roƙonka da kada ka manta ka danna min alamar subscribers, sannan ka danna min alamar ƙararrawa. Bayan na dinga ɗora bidiyoyi na, zaka dinga samu a kowane lokaci. Kuma ina ƙara tunatar da masoya, ba iya irin wani application ɗin kawai muke yi ba, muna ɗora application kala kala na zamantakewar rayuwa, da kuma application ɗin wanda zai baka nishaɗi, da kuma wanda zai ƙara wayar da kai game da wayoyinka ta hannu, yadda zai nuna maka abubuwan zamani da suke tafiya. Sannan bugu da ƙari zaka iya samun wa'azuka da faɗakarwa da nishaɗantarwa duka a cikin wani channel namu Alfarma TV. Kai tsaye ka duba dai ka gani dai, wannan ladduba ne na kai ma dai ka duba gani. Wannan kuma yadda za ka gyara saɓani tsakanin miji da mata ne. Wannan kuma illar son kai ne a wajen abin da ya kamata dai ka duba. Ka duba dai gani, wannan dai ba zai yiwu mu shiga cikin mu ce za mu yi karatu ba kai tsaye, sakamakon saboda to amma dai ba ta raba lokaci bari mu shiga. So alhamdulillahi, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Don haka muna godiya da dukkan dumbin al'umma da suka kallaci wannan shiri namu. Muna godiya, kuma muna godiya, muna alfahari da ku. Mun gode, mun gode. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙara ga wanda ba su danna mana ba. Bye, sai an jima.